A jiya Manchester United ta koma mataki na 12 a Premier League bayan da ta doke Southampton 3-1. Kasa da minti 10 a tashi wasan Ahmad Diallo ya farke sannan ya kara na 2 da na 3. Ɗaya wasan na Premier da aka buga a jiya Brighton ce ta je ta dura 2 babu ko da raga Ipswich Town. Ranar Asabar za a ci gaba da wasannin mako na 22 a gasar Premier da za a fara da fafatawa 5 daga cikin karawan Newcastle United da Bournemouth, West Ham United da Crystal Palace da na hamayya tsakanin Arsenal da Aston Villa a Emirates. To dangane da gasar ta Premier League a wata sanarwa. Wannan makon za mu kawo muku wasa tsakanin Arsenal da Aston Villa tare da Aminu Abdulkadir. Ya tura ta tana da hukata da an same ta har yanzu da kwallon ka ta da daure ta ciki. Amma da ka ta da har yanzu tana nan amma ina so ta sake tura ta ciki. Kwallon ya ka. Za ku iya sauraron shirin kai tsaye a BBC Hausa da kuma ta tashoshinmu da muke hulɗa da su. Madalla da fatan za ku tara shirin da za mu fara da karfe 6 na yammaci agogon Najeriya da Nijar a take wasa minti 30 tsakani. Sai a ranar Lahadi za a ci gaba da taburza tsakanin Everton da Tottenham, Manchester United da Brighton, Nottingham Forest da Southampton da wanda Manchester City za ta zarci Ipswich Town. A jiya Athletic Club ta yi bankwana da Copa del Rey zagayen kungiyoyi 16 na bana bayan da Osasuna ta je ta doke ta 3-2. Real Sociedad ma ta kai zagayen gaba sakamakon nasara kan Rayo Vallecano. Ita ma Real Madrid ta kai zagayen kwata final amma da kyar da gumin goshi bayan tashi 5-2 da Celta Vigo. Tun farko Real ce ta ci 2 daga baya aka farki aka je karin lokaci, nan ne Real Madrid ta kara 3 a raga ya sa ta kai bantanta.